إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، يقول الله جل شأنه في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Muna gode masa, muna tuba zuwa gare shi, muna roƙon gafaransa. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Lalle ne wanda Allah ya shiryar shi a shiryayye, wanda Allah ya bada babu wanda ya isa ya shiryar da shi daga cikin talikai. Akan bisa ga haka muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu daga batar hanya, kuma ya daidaita al'amuranmu na yau da kullum. Bayan Allah, lalle ne na shaida na tabbatar babu abin bauta bisa cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kana annabinsa annabi Muhammad, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah. Allah ya aiko shi da gaskiya, bai yi kawara ba face da ya isar da manzancin Allah, kuma ya bar bayi akan hanya madaidaiciya. Lalle sira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da gaskiya da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna muku barka da warhaka daren ranar Juma'a 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. Wannan shine darasi na farko daga darussan da za mu dauki a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharhu Sahih al-Adhkar, i'dadin malaminmu Sheikh أبو عمرو خالد بن محمد بن الجهني، تقديم فضيلة الشيخ وحيد بن عبد السلام بالي. الله سبحانه وتعالى نكي ركادا يكربا مسو ونهيدما الديني كما يربطا مسو أتكين ميزان أيوكانسو. Wannan littafi ne mai matuƙar mahimmanci wanda ya kunshi zikirai daga matata ingantacciya. Ina roƙon Allah mabuwayi kuma mai girma da daukaka, saboda albarkar sunayensa kyawawa da kuma siffofinsa madaukaka, ya sanya abin da za mu karanta domin neman yardarsa mai daraja, kuma ya amfanar da shi a rayuwarmu da kuma bayan mutuwarmu. Allah shi kara mana fahimta baki daya. Sheikh Khalid yake cewa a cikin wannan farkon darasi: wa fi hadha ad-dars nata'arrafu sawiyan ala shay'in min fada'il wa fawaid wa adab adh-dhikr wad-du'a wa shurut istijabati ad-du'a. A cikin wannan darasi na farko kai sai za mu karanta domin mu san abubuwa guda uku. Sheikh yake cewa shay'un min fada'ili, wani abu kaɗan daga falaloli na yin zikiri,
wa fawa'ida wa adabi dhikri wa du'a, da fa'idoji da ladubban yin zikiri da addu'a. Na ukun shine wa shurutu istijabati du'a, da sharuɗan amsar addu'a. Waɗanga abibai guda uku su ne abubuwan da wannan darasi na farko ya takaitu a kai. Za mu fayyace su dalla-dalla domin karuwa da gyara hanyoyi ko salon gabatar da addu'o'inmu, domin mu samu addu'o'inmu su kasance karbabbu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Malam ya ce, famin fada'il zikiri, daga cikin falalolin yin zikiri shine na farko, anna alladhi yadhkuru rabbahu yakunu mumtathilan li amri Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wanda yake ambaton ubangijinsa yayi sayuwa da aiki da bin umarnin Allah madaukaki. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wadhkur rabbaka fi nafsika, kuma ka ambaci ubangijinka a cikin ranka, tadarru'an wa khifa, kana mai kankan da kai da tsoro. Shehi ya kawo wannan wanda ya kasance shine farkon misali daga cikin falalolin yin zikiri, wanda shine wato bawa ya yi biyayya ga umarnin Allah duba da abin da Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai girma. Na biyu daga cikin falalolin zikiri yake cewa, wa zikru afdalu min ad-dunya wa ma fiha, kuma zikiri ya fi duniya da ma abin da ke cikinta. liqaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗan annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin hadisi ingantacce, li'an aqula subhanallah, da in ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, cewa yabo ya tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, Allah ne mafi girma. Ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shamsu, ya fi soyuwa a gare ni fiye da duk abin da rana ta fito a kansa. Shehi ya ce ɗaya daga cikin fa'idojin yin zikiri shine, ya ce wa zikiri sababun min asbabi maghfirati dhunub, sababi ne daga samun gafarar zunubai. fa idza aradta an yaghfira Allah laka dhanbaka fa alayka bi dhikrillah, don haka idan kana son Allah ya gafarta maka zunubanka, yace to sai ka lazimci ambaton Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 a rana, huttat khatayahu, za a kankare masa zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahri, yace ko da sun kai yawan kumfar kogi. Wannan shine wato fa'ida daga cikin fa'idojin yin zikiri, kuma wannan shine na uku. Na hudu, shehi yake cewa, wa dhikru amalun yasirun wa ajruhu azimun, wato yin zikiri aiki ne mai tsauki, ba aiki ne mai wuya ba, ba aiki ne da mutum zai gagara yi ba.
wa ajruhu azimun, yace kuma zaka samu ladansa mai girma, ladansa mai yawa. Lima rawahu Sa'ad ibn Abi Waqqas, yace saboda hadisin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rawaito, qala yace kunna inda rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqal, mun kasance a gun manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai yace aya'jizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin alfa hasanatin, a yanzu ɗayanku yana kasa aikata kyawawan ayyuka 1000 a kowace rana? faƙala rajulun min julasa'ihi, sai wani mutum a cikin waɗanda suke zaune tare da shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kaifa yaksibu alfa hasanatin ya rasulallah, ta yaya ɗayanmu zai aikata kyawawan ayyuka 1000 ya ma'aikin Allah? faƙala, sai manzon Allah siyar da aminci Allah su tabbata a gare shi ce, yusabbihu 100 tasbihatin, zai tasbihi, wato ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah sau 100, fa yuktabu lahu 1000 hasana, yace sai a rubuta masa kyawawan ayyuka 1000, aw yuhattu anhu 1000 khati'atin, ko akan kare masa zunubai 1000. Shehi ya ce daga cikin fa'idojin yin zikiri shine kazalika bi zikrillahi subhanahu wa ta'ala tughrasu laka nakhlatun fil janna, hakanan da yawaita yin zikiri ko yawaita zikirin Allah madaukakin sarki, da yawaita yin zikirin Allah madaukakin sarki, za a dasa maka bishiyar dabino a gidan aljanna. liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadan manzon Allah siyar da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin wani hadisi ingantacce, inda yace man qala subhanallahi wa bihamdi, duk wanda yace subhanallahi wa bihamdi, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma tare da godiya gare shi, ghurisat lahu nakhlatun fil janna, za a dasa masa bishiyar dabino a cikin aljanna. Waɗannan su ne falaloli guda 5 da Sheikh Khalid ya takaito su a cikin wannan littafi. Sai shehi ya ce wani zikiri fawa'idu kathiratun, zikiri yana da fa'idoji masu yawa. Minha, daga cikinta, annahu yatrudu shaitan, cewa babu shakka yin zikiri yana kore shaitan. Na farko kenan. Na biyu, wa yurdi Allah subhanahu wa ta'ala, hakanan yin zikiri daga cikin fa'idojin shi shine yana yardar da Allah, tsarki ya tabbata gare shi kuma ya daukaka, wato yana faranta wa Allah rai, kamar yadda munanan ayyukan bawa yake fusatar da Allah daga cikin butulci ko kafircewa ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, hakanan kyawawan ayyukan bawa yana faranta wa Allah rai. Allah yana kauna ya gani, kamar yadda ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, kuma idan za ku butulce wa Allah, ku yi wa Allah kafirci, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai yarda da ku ba. Shi yasa zikiri ɗaya daga cikin fa'idojin shi shine yana faranta wa Allah rai, yana yardar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shehi ya ce wa annahu yajlibu rizqa, kuma cewa lalle shi zikiri yana janyo budewar kofofin arziki. Na hudu ya ce wa annahu yunajji ko yunji min azabillahi ta'ala yawmal qiyamah, kuma shakka babu zikiri yana kubutarwa daga azabar Allah madaukaki a ranar alkiyama. Yan uwa, waɗannan su ne
fa'idoji guda biyar da Sheikh Khalid ya takaito su a cikin wannan littafi Janyu Thimar sharhu Sahih al-Adhkar. Sai shehi ya ce wal zikri wad du'a'i adabun, na ga zikiri da addu'a ladubba masu yawa. Yanbaghi lidh-dhakiri wad-da'i an yata'addaba biha, wanda yana kamata ko ya kamata ga mai zikiri da addu'a su ladabtu da su. Wa min hadhihi al-adab, yace daga cikin waɗannan ladubba su ne, na farko annahu yustahabbu istihdaru 'azamati Allah subhanahu wa ta'ala 'inda adh-dhikri, cewa lalle ana son shi mai zikiri ko mai addu'a ya halarta da girman Allah madaukakin sarki yayin yin zikirin. Wa dhalika liqaulillahi ta'ala, wannan kam saboda fadan Allah madaukaki, dhalik wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, wancan ne kuma wanda ya girmama ibadojin Allah to lalle ne ita girmamawar tana daga ayyukan zukata na ibada. Daga cikin ladubba waɗanda ya kamata a ce mai zikiri da mai addu'a ya kamata su ladabtu da su shine wa yustahabbu kadhalika 'inda ad-du'a'i an tabtadi'a du'a'aka bi-thana'i 'ala Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan ana son idan ka nufaci yin addu'a ka fara gabatar da addu'arka da yabo ga Allah madaukaki. وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يدعو في صلاته، domin annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ji wani mutum yana addu'a a cikin sallarsa, lam yumajjidillah ta'ala, ba tare da yayi wa Allah kirari ba, wa lam yusalli ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, kuma bai yi salati ga annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajila hadha, sai manzo Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce tabbas wannan kam ya gaggauta wannan addu'ar. Faƙala lahu, sai manzo Allah ya kiraye shi ya faɗa masa, idza salla ahadukum ay idza da'a ahadukum, cewa idan dayanku ya yi sallah sai ya nufaci yin addu'a, falyabda bi tamjidi rabbihi jalla wa azza, to ya fara da yin kirari ga ubangijinsa madaukaki mabuwaye, ai falyabda bi ta'zimillahi subhanahu wa ta'ala, wato ya fara da girmama ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, wa thana'i alaihi, yace da kuma yabo a gare shi. Thumma yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan yayi salati ga annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Thumma yad'u ba'du ma sha'a, yace sa'annan ya roki abin da yake so. Sheikh Khalid yake cewa daga cikin ladubban da mai zikiri da mai addu'a ya kamata su ladabtu da su, na uku shine kadhalika yustahabbu an tad'uwa lil mu'minina wal mu'minati ma'a nafsika fi du'a. Hakanan ana son ka yi wa mu'minai maza da mata tare da kanka addu'a, amma ka fara da yi wa kanka addu'a sa'annan sai ka yi wa waninka daga baya. وذلك لأن الله عز وجل قال، yace saboda Allah mabuwayi madaukaki ya ce, wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafarar zunubanka, walil mu'minina wal mu'minat, da kuma wa mu'minai maza da mu'minai mata. Khalid yake cewa daga cikin ladubba waɗanda ya kamata a ce
mai addu'a ya ladabtu da su shine kadhalika yustahabbu ilhahu fi du'a, haka nan ana so naci a cikin addu'a. وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دعا على قوم domin annabi sira ya aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan zai yi addu'a akan wasu mutane au da'a li jalbi khairin ko kuwa zai yi addu'a domin janyo wani alheri ko addu'a mai amfanarwa kana yad'u thalathan ya kasance yana maimaitawa sau uku. Wa min hadha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama lamma sa'alahu rajulun an yad'u Allah subhanahu wa ta'ala an yunazzila al-matar. Daga cikin wannan shaida akan maimaita addu'a sau uku shine a lokacin da wani mutum ya kawo kuka gare shi akan ya roka musu Allah ya saukar musu da ruwan sama. Qal sai annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace Allahumma asqina Allahumma asqina Allahumma asqina, ya Allah ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu. Thalathan ya maimaita hakan sau uku. Shi yasa ana son ya kai mai sauraro idan ka zo addu'a ka maimaita addu'arka sau uku, kwaikwayo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Khalid yake cewa kadhalika yustahabbu inda du'a'i, hakanan daga cikin ladubban da ya kamata mai addu'a ya ladabtu da su shine ana son wato yayin addu'a raf'ul yadaini, daukaka hannaye biyu izuwa sama, ka daukaka hannunka ka daga hannunka izuwa sama. Wastiqbalul qibla, da fuskantar alqibla, wato ka fuskanci alqibla sai ka daga hannunka sama, sai ka roki Allah ubangiji tabaraka wa ta'ala abinda kake bukata. Wadhalika li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yace hakan ya kasance ne domin annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Qala yace inna rabbakum tabaraka wa ta'ala, hakika ubangijinku albarka ta tabbata gare shi kuma ya daukaka, hayyun karimun, mai kunya ne kuma mai karamci. Yastahyi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifran, yana jin kunyar bawansa idan ya daga hannayensa zuwa gare shi, yana kuka gare shi, yana neman biyan bukata, yana roƙon ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mai da su fayau, wato ai kha'ibataini la shay'a fihima, wato ya dawo masa da su hakanan babu komai a cikin su na karbuwa da biyan bukata. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana jin kunya. Shi yasa wannan ladabi ne da ya kamata mu duka baki da mu kasance mun ladabtu da su idan in za mu yi addu'a. Malam yace wa qad haffa Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu ala ad-du'a, kuma hakika Allah ya kwadaitar da bayinsa da yin addu'a. Fa qala subhanahu, sai Allah madaukakin sarki yace wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kuma yayin da bayina suka tambaye ka ya kai annabi sira da aminci Allah su tabbata gare shi game da ni, shin nesa nake ko kusa nake? Allah ya ce ka ce musu fa inni qarib, to ni kusa nake da su. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya kira ni. Sai ya ce falyastajibu li, amma dai da sharadi. Sharadin farko ubangiji yake cewa falyastajibu li, sai su nemi amsawata. Na farko kenan, wato ka tabbata dukkanin abin da ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce ka ka aikata. Kiran da Allah ya maka ka amsa wannan kiran da ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi maka. Wannan yana daga ciki sharɗi wadda idan mutum kayi to ka bi sababi kenan, ragowar kuma ya saurar ga ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda zai baka ta hanyoyi uku. Imma
ya baka shi da zarar ka roke shi, ko kuwa a'a ya jinkirtar maka da wannan alherin shi, jaza'in shi, biyan bukatun a ranar tashin alkiyama, ko kuwa ya tunkuɗe maka wani matsala ko wani bala'i da ke kokarin faruwa da kai daidai gwargwadon abin da ka roka. Sai Allah ya ce wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, tsammanin za su shiryu. Wa qala subhanahu, kuma sarki ya tabbata gare shi ya sake cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku kirayi ubangijinku kuna masu kankan da kai kuma a boye, ai fil khafa'i, wato asirce. shehi yake cewa wa'lamu ayyuhal ikhwatu wal akhawatu anna lid-du'a'i shurutan yajibu an tatawaffara likai yastajiba Allahu azza wa jalla lid-da'i. kuma ku sani ya ku maza da mata cewa addu'a tana da sharuɗa wanda dole sai an cika su kafin Allah mabuwayin sarki ya karba wa mai addu'a addu'arsa. Yake cewa hadhihi shurutu arba'a, waɗannan sharuɗa yace guda hudu ne, kuma su ne kamar haka. Na farko al-awwal al-ikhlas, na farko shine ikhlasi, ka samu ikhlasi cikin addu'ar da kake yi ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace wa ma'anar ikhlas, wa ma'anar ikhlas, kuma ma'anar ikhlasi malam yace an yakuna addu'a lillahi wahdahu la riya'a fihi, wato addu'ar ya kasance ga Allah ne kadai, babu riya a cikinsa. an taqsida bid-du'a'i wajha Allah subhanahu wa ta'ala, wato kuma shine ka nufaci da addu'ar yardan Allah madaukakin sarki. qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين كما باء أمرتيس دكومي با فاتيس بوتا والله سنا ما سركك الدين أغريشي. سيتي فمن دعا الله عز وجل وهو يريد غير وجه الله سبحانه كان وهو يريد غير وجه الله سبحانه. يتي دون هكا wanda ya kira Allah mabuwayi madaukaki yana mai neman koma bayan yardan na fasaha da wata kuskurima ba ko iya yi ba. Sheikh Khalid yake cewa ash-shartu thani, sharti na biyu shine al-mutaba'atu lirrasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wato shine bin manzon Allah, sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace fala yad'u bi shay'in fihi ma'siyah, shi yasa kada yayi addu'ar da yake a cikin sa sabo, aw mukhalafatu li hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko cin karo da shiryar da manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi yazo da shi. wa dhalika li anna an-nabiyya qala, yace
hakan ya kasance ne domin annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun alayh, wanda duk ya kirkiro a cikin wannan al'amari namu na addini abinda babu shi a ciki to an mayar masa, wato an bar masa kayarsa. Shehi yake cewa ash-shartu thalith, sharti na uku wanda ya kamata a ce mai zikiri da mai addu'a ya kamata su sani shine athiqatu billahi ma'al yaqini wal azmi bil ijaba, wato yadda da Allah tare da yakini da karfin niyya. Yake cewa ba'dun nasi idza da'u Allah subhanahu wa ta'ala la yafiquna fi ijabati Allah ta'ala lahum, sashen mutane idan za su roki Allah madaukaki ba su yankewa da sakankancewa da amsawar Allah ga wannan addu'ar tasu da wannan addu'ar tasu. Wa hadha min asbabi admi istijabati Allah lahum, yace kuma wannan daga cikin sabubban rashin samun Allah ya karba musu wannan addu'a ne. Yace wa dalilu ala dhalika hadithu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yace kuma dalili akan hakan shine hadisin manzon Allah sira da abinci Allah su tabbata a gare shi, qala, inda yace la yazalu yustajabu li'abdi la yazalu yustajabu lil'abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin, ay ma lam yad'u bi ma'siyah aw qati'ati rahimin. Wato ba za a bushe ana karbawa bawa addu'arsa ba matukar bai roki wani abu na zunubi ba ko wani abu da zai yanke zumunta ba, wato ba wani abin laifi a ciki ko yanke zumunci a cikin addu'ar. Wato wannan ya nuna mana daga cikin sharati ya kai mai sauraro, idan ka zo addu'a ka tabbata addu'arka abu ne da zai amfanar da kai, da zai amfanar da al'umma, ba abu ne wadda abin da kake bukata ko kake neman Allah shi taimake ka akai abu ne wadda akwai sabon Allah ko cutarwa ko kuma abu ne wadda zai yanke zumunta ba. Muddin a cikin addu'arka wannan ya tabbata to ka sani cewa ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai karba wannan addu'a ba. Qala sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi yace ma lam yasta'jil, matukar bai so gaggawa ba, wato bai rashin hakuri ba. Qila, sai aka ce ya rasulallahi, ya ma'aikin Allah, mal isti'jalu, me ake nufi da gaggawa, me ake nufi da rashin hakuri? Qala, sai manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi yace yaqulu, yana cewa qad da'awtu qad da'awtu qad da'awtu wa qad da'awtu, yace yana cewa na yawaita roka na roka, falam ara Allah yastajibu li, amma bana tunanin Allah zai amsa min addu'ata. Fa yastahsiru inda dhalika wa yad'u ad-du'a, sannan sai ya baci, wato ya fasa, ya daina, ya fusata a irin wannan yanayi, sai ya bar addu'a gaba daya, ya daina addu'ar da rokan ubangiji tabaraka wa ta'ala, wadda in hakan ya kasance ka fusata don ba a karba maka addu'arka ba sai ka bari, yace ka sani fala yastajibu Allah lahu, to Allah ba zai karba masa ba. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sirra da aminci Allah su tabbata a gare shi yace idza da'a ahadukum, idan dayanku zai yi addu'a, falyazim almas'alata, yace to ya karfafa aniyarsa, wala yaqulanna, kuma kada ya ce Allahumma in shi'ta fa'atini, ya Allah idan ka so ka bani, yace fa innahu la mustakriha lahu subhanahu wa ta'ala, domin ba mai tilasta masa, tsarki ya tabbata gare shi madaukaki. fallahu azza wa jalla la ahada yukrihuhu, la ahada yukrihuhu, fallahu yaf'alu ma yasha'u subhanahu. فإذا دعوت الله فادع دعاء
عازما مستيقنا عازما في الدعاء مستيقنا للإجابة. yace ka sani domin Allah buwayayye ne, babu wani a cikin halittunsa wanda zai tirsasa shi wurin abin da yake so. Allah shi ke yi abin da ya ga dama, shi fa'alun lima yuridu ne, yana yin abin da ya ga dama bisa adalci da hikima da cancanta da kuma ilimi. Sarki ya tabbata gare shi. Sai ya ce fa'iza da Allah, don haka ya kai mai sauraro, idan za ka roki Allah, fad'u du'a'an aziman mustayqinan, ya ce to ka roki Allah irin rokan mai ƙarfin niyya da yakini, aziman fi du'a'i, mai karfin niyya a cikin addu'a, mustayqinan lil ijaba, kuma mai sakankancewa da karbuwa cewa ubangiji tabaraka wa ta'ala zai karba masa addu'arsa. ash-shartu ar-rabi', sharati na hudu, wanda shine sharati na karshe a cikin wannan darasi, wanda Sheikh Khalid ya kawo shi a cikin wannan littafi Jam'u Thimar sharhu sahih al-adhkar, inda yake cewa hudurul qalbi ma'a ar-raghbati fima 'inda Allah subhanahu wa ta'ala, wato shine halarto da zuciya da kwaɗayi cikin abin nema daga Allah madaukakin sarki. yace fallazi yad'u rabbahu biqalbin lahin, yace domin wanda yake roƙon ubangijinsa da zuciya rafkananniya, la yash'uru bima yaqulu, ba zai ji Allah a zuciyarsa ba da ma girman abin da yake faɗi ba, kuma fallahu azza wa jalla la yastajibu lahu, Allah mabuwayi madaukaki ba zai karba masa ba. yace wa dalilu qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace dalilin haka shine fadan manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin hadisi ingantacce, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, yace ku roki Allah kuna masu yakini da sakankancewa za a karba muku. wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin, yace ku sani cewa Allah baya karbar addu'a daga gafalalliyar zuciya rafkananniya mai wasa. Bayan Allah, wannan shine karshen darasi na farko, inda mun asari mun kawo shi zamu raba kowane darasi gida biyu, inda a ranar alhamis za mu karanta sashi, sai ranar juma'a mu gama wannan darasi wadda muke ciki. Amma duba da shagaltuwa da abubuwa wadda ba za mu samu daman wato daukan karatu gobe ranar juma'a ba, dalilin haka yasa muka kammala darasin gaba ɗaya. in yaso insha Allah tabaraka wa ta'ala sabon sati sai mu karasa da wato darasi na biyu. wannan littafi Jam'u Thimar sharhu sahih al-adhkar, kamar yadda muka ce littafi ne da ya kunshi ingantattun addu'o'i waɗanda sun samu kyakkyawar aiki a kai, kuma hadisan ciki alhamdulillah ingantattu ne, kuma an yi aiki tukuru a kansu, wanda Sheikh Khalid ya raba wannan littafi zuwa kashi wato 12, tun daga darasi na farko har zuwa darasi na 12, wadda darasi na farko shine muka kammala a yau din nan, wadda insha Allah tabaraka wa ta'ala sabon sati za mu shiga